Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha ta Arewa Package TV. Tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood da abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar baki daya. To yau ma kamar kullum tashar Arewa Package TV ta kawo muku wasu jerin nasarori guda 6 da fitacciyar jarumar Rahama Sadau ta samu fiye da sauran jarumai a masana'antar ta Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Ibrahim da aka fi sani da Rahama Sadau, ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar Kannywood. Jarumar ta fara harkar fim ne a shekara ta 2013. Ta yi fina-finai da suka shahara irin su Rariya, Mati da Lado, Ƙanwar Dubarudu da kuma Jinin Jikina. Sai dai jarumar ta fuskanci wasu matsaloli a shekara ta 2015 inda ta fito a wata bidiyon waka tare da wani mawaƙin hip hop wanda har hakan ya yi sanadiyar korarta daga masana'antar ta Kannywood. Sannan a shekara ta 2020 jarumar ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram wanda hakan ya jawo cece-kuce a tsakanin ɗumbin masoyanta. Daukakar jarumar dai ta fara ne bayan korarta da aka yi a masana'antar ta Kannywood, inda a yanzu ita ce jarumar Kannywood ta farko da ta samu nasarori fiye da sauran jarumai da suka jima a cikin masana'antar ta Kannywood. To a yanzu za mu kawo muku jerin nasarori tare da ɗaukaka wanda jarumar Rahama Sadau ta samu fiye da sauran jarumai da suka jima a masana'antar ta Kannywood. Jarumar Rahama Sadau ita ce jaruma ta farko da ta yi fice a fina-finan Nollywood da ake gabatar da su a kudancin Najeriya. Tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka fi kowa samun kyaututtuka da lambobin yabo. Ita ce mace ta farko a Kannywood da ta samu ɗaukaka da nasarori fiye da sauran jarumai duk da kasancewar bata kwashe wasu shekaru masu yawa ba a masana'antar. Jarumar tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da suka fi kowa yawan mabiya a shafukansu na sada zumunta, inda a yanzu tana da mabiya da suka kai miliyan 2.500 a shafinta na Instagram. Sannan ita ce ta ƙirƙiri gidauniyar nan mai suna Ray of Hope, gidauniya da ke tallafawa mabukata, gajiyayyu da kuma marayu. A ƙarshe jarumar Rahama Sadau ita ce jaruma ta farko da ake tunanin za ta fara fitowa a cikin fina-finan ƙasar Indiya, kamar dai yadda jarumar ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram inda ta bayyana cewa suna tsaka da aikin shirin. Jarumar dai ta sha yabo da kuma addu'o'i a wajen ɗumbin masoyanta, kasancewar wannan shine karo na farko da wani jarumi daga cikin masana'antar Kannywood zai fito a cikin fina-finan ƙasar Indiya. Hakan ya sa ɗumbin jarumai irin su Ali Nuhu, Fati Washa, Amal Umar da wasu abokan sana'arta da ke kudancin Najeriya da sauran masoyanta suke taya ta murna da fatan alkhairi a shafinta na Instagram akan wannan ɗaukaka da nasara da ta samu. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.